A jamhuriyar Nijar, sanarwar gwamnati ta sake buɗe makarantun boko a yankin Tilaberi ta jefa fargaba a zukatan malamai da iyaye, duba da hare-haren da ake ci gaba da samu a yankin. Ita dai gwamnati ta ba da sanarwar buɗe makarantun kusan guda 200 da aka rufe sakamakon matsalar tsaro. Sai dai ƙungiyoyin malaman makarantu da kuma na kare haƙƙin ɗan adam na jan hankalin gwamnatin sojin kanta ɗauki matakin kare rayukan malamai da ɗalibai. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu. Matakin na sake a buɗe makarantu na neman barin baya da ƙura, kasancewa 'yan bindiga na ci gaba da yin barazana ga makarantun tare da kawo masu hari da ƙona su da ma sace malaman, kamar yadda ta kasance a wannan mako a wani ƙauye na Tilaberi. Lamarin dai ya tada hankalin ƙungiyoyin malaman makaranta irin su Sineb, wacce ta bakin sakataranta na ƙasa Sherif Isufu ta koka kamar haka. Yanzu mu mun yi kira mun ci abin da a mu ba buɗe makarantu. To iya zamina akwai matsalolin tsaro, to gwamnati ya kamata ya ɗauki matakai da ya dace saboda ya kare malaman makarantu da ɗalibansu. To saboda mu mun samu matsaloli sosai. Watan da ya shuɗe cikin garin Makalondi kenan, da an zo kai tsaye aka ɗauke malaman makarantu mutum 2 a lokacin da suke bayar da ilimi cikin makarantunsu. Bayan haka ga goben shi aka dawo kuma aka toye makarantar gaba ɗaya. Wa'annan bayan Allah 2 da aka ɗauka har yanzu ba mu da labari su, kuma duk cikin yankin nan na Tilaberi ga garin Ture. Bayan an buɗe makarantu an zo kuma har yau an ɗauke malaman makarantu 2, daraktan makaranta firamare da kuma daraktan na makarantar sakandare. Ita ma a nata bangare ƙungiyar malaman makarantar ta Sinan ta bakin nata sakataren Malam Lawal Isufu cewa suna hango barazana mai yawa. Muna ganin akwai barazana har yanzu da yawa bata ƙare ba, kenan dole ne sai sojawanmu da gwamnati sun ƙara ɗaukan matakai domin kare lakwalkin, domin kare 'yan makarantai irin ga ɗoke-ɗoke da irin wannan barazanar da ake kawo malakunoni yana ɓata ta da aiki. Domin haka ya kamata a ƙara ƙarfafa tsaro, a ƙara buɗe idanu, a ƙara ɗauka matakai wanda ya kamata a ɗauka domin a ba malaman makaranta da 'yan makaranta damar su yi aikinsu a cikin waɗannan wurare. Masu fafutukar kare martabar ilimi su ma sun soma nuna damuwa kan buɗe makarantun, tare da kiran gwamnati ta ƙarfafa tsaro a yankin da bayar da kariya ga makarantun, kamar yadda Ahmadu Rufai Lawal Salau na ƙungiyar kowa da ke cewa. Mun yaba da kuzarin shi wannan darakta na ilimi na jihar Tilaberi. Mun jinjina mai sosai, to amma ba nan gizo ke saka ba. Matakan tsaron nan shi wai lilla an tabbatar da hare-haren nan an bar kai su cikin wannan wurare koko, wannan aya tambaya ce. Hukumomin mulkin sojin ƙasar dai sun ba da umarni na sake buɗe makarantun boko kusan 200 a yankin Tilaberi mai fama da matsalar tsaro, inda a cikin jawabinsa da ya yi zuwa ga 'yan ƙasa, shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tani ya yaba tare da jinjinawa jami'an tsaron ƙasar, da ya ce wannan nasara ta samu ne ta dalilin jajircewar su. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.